Barka da zuwa tashar Hausa Arewa Top TV, tashar al'umma domin samun sabbin fina-finai gami da labarai da dumi su, wasannin kwallon kafa da kuma wa'azantarwa gami da nishaɗi. Kai dai ke da 'yar uwa ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Dan Arewa ya kamata mu gane wannan gaskiyar. Shahararren kalma daga manyan magabatanmu a kan 'yan Arewa, musamman yadda 'yan ta'adda suka addabi 'yan Arewa. Mai sauraro, kafin mu ci gaba da labaran, muna so don Allah don Annabi a danna mana subscribe sannan a danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Idan kai ka san kai cikakken ɗan Arewa ne, kuma sannan idan kai ka san kana kishin ɗan Arewa, to fa ya zama maka dole kuma ya zama maka wajibi ka saurari waɗannan tashin hankalin da suke faruwa a wannan ƙasar mu Najeriya, kuma sannan da suka fi faruwa a yankin Arewa. Duk da yawancin shugabannin ƙasar Najeriya dukansu 'yan Arewa ne, da dama daga cikinsu ne. Shugaban ƙasar Najeriya shi ma dai kun san ɗan Arewa ne, amma musabbabin abin da yake cimma kowa to a ƙwarya shine 'yan ta'addan da suka gagara a yankin Afirka 'yan Arewa ne, masu garkuwa da mutane 'yan Arewa ne, 'yan 419 'yan Arewa ne, fashi da makamai 'yan Arewa ne, kowane tashin hankali 'yan Arewa ne, bara 'yan Arewa ne, malamai, komai da komai sai ka ji ana 'yan Arewa. 'Yan Arewa me yasa ba za mu yi karatun ta natsu ba, kuma sannan me yasa ba za mu yi wa kanmu tunani saboda 'ya'yanmu da jikokinmu su amfana ba? Mu ne muke da ƙarfi, musamman a ce matasan wannan zamanin. Mu ya kamata a ce cewa mu tsaya tsayin daka domin mu gani yadda za mu yi mu kauda duk wani tashin-tashina da yake faruwa a wannan ƙasar mu Najeriya. Idan kuka duba yadda shugaban 'yan tada ƙayan bayan nan, wato Shekau, ya addabi yankin arewa maso gabashin ƙasar nan, sannan kuma ga masu garkuwa da mutane, bayan nan kuma ga irin ƙananan tashin hankali da suke faruwa a wannan ƙasa tamu Najeriya, kuma duk a yankin Arewa. 'Yan Arewa ya kamata mu farka, mu kula, sannan mu yi karatun ta natsu, mu lura da abubuwan da suke gabanmu domin kawo ci gaba ga ƙasarmu, musamman ga yankinmu 'yan Arewa. Kama a kan shugabanninmu 'yan Arewa, idan za mu zauna mu yi tunani, shugabanninmu manyan 'yan Arewa su ne dai za mu iya cewa kusan ba sa son kishin ƙasarmu Najeriya, ko kuma mu ce ba sa son kishin yankinmu na 'yan Arewa. Shugaban 'yan tada ƙayan baya, wato Abubakar Shekau, ya addabi yankin Arewa, amma haka aka zuba masa ido, an kasa yin komai, duk da dai gwamnati tana iya bakin ƙoƙarinta. To 'yan Arewa ya kamata mu ma mu haɗa kai da ƙarfi. Da ce wannan tashin-tashinan a kudu yake faruwa, har gwamnati ta kasa gano yadda za ta yi wannan matsalar, da 'yan kudu tuni sun fara haɗa kuɗaɗe ko kuma sun fara haɗa gudunmawa domin ganin sun daƙile wannan ta'addancin. Amma mu 'yan Arewa ba mu da haɗin kai, kowa kan sai sani, daga ɗan uwana sai 'ya'yana sai kuma matata. Wasu kuma kawai budurwayensu ma suka sani, ba su cika damuwa da kishin 'yan Arewa ba. Ana ta kashe mana 'yan Arewa, sannan ana ta zub da jini a Arewa, amma har yanzu mun kasa sanin menene asalin matakin da za mu ɗauka domin don daƙile waɗannan tashin hankalin. 'Yan Arewa, don Allah don Annabi, mu yi karatun ta natsu, musamman wani irin shugabanni ya kamata mu dinga mai da su ne jagororinmu, ba wai shugabannin da ba su damu da matsalan kanmu ba, matsalar kansu kawai suka sani, musamman idan lokacin zaɓe ya karato, ya shiga suna bin gida-gida saboda sun raina 'yan Arewa, kaga suna ba da ledan taliya da kuma sabulu, mu kuma 'yan Arewa sai mu karɓa muna murna. Wannan ba shi bane, kamata ya yi karatun ta natsu domin daƙile duk wani tashin hankali da kuma duk wani gurɓataccen shugaba na yankin Arewa. Mai sauraro, don Allah don Annabi, mu ma muna neman alfarma da a daure a danna mana subscribe sannan a danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Mun gode.